in kana neman dan wahala to ka zo ga mai gudun wai ka mutane su ce wannan shine dan wahala. duk abin da ya burge ka in dai ba haramun bane ya abinka, ko bai ma kowa ba, kai ba ya maka ba ya abinka in kai ya maka ya abinka. sai ka kura a daka kabar mutum malam, kabar mutum gida za ka zauwa ka kashe kuɗi ka yi gidan duk wanda ya zo na ka gidan alhamdulillah wani ɗan bala'in dan ya bakanta mare in ya zo kawai kalli gidan sai ce ka gaskiya gini ya yi, amma dai kamar ba ta fantar nan kamar ɗan koyo ne suka ji gaba ɗaya ginin ya yi taranka ya ce maka yan koyo ne. Allah ta'ala ya samu dace. Ai ba a bai mutane malam, in za ka yi addini bar waiwayawa, in za addini ba a waiwayawa. Allah ta'ala ya samu dace.